Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a 'yan kasar Nijar da kasashen Afirka duka, dan girman Allah da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanga bidiyo da Allah da Annabi muna so a wasa ta ko ina. Shi kai ga wani mutane, shi kai ga abin ga sarakuna musu gani wanga abu. Mu ji abin da za su faɗi. A ta agwana musu hawurinsu da Allah su kalli bidiyo abin da ya faru Nijar. Abin da nasaru sun kai mun da Allah kai musu wanga bidiyo kuma yan horon hula duka wanda duk kun ga yake talaka shi yana ga aiki saboda talaka, to ga talaka na abin da an kai musu da Allah da annabi kai musu wanga bidiyo su gani. Yalla ba su gani bane tunda abin da ganin hora cikin Niger ba su da labari, na sanar ba sarakuna nan da malamai da an hurhula ba su da labari, da yan estudiant nan ba su da labari. Wallahi ban ce suna labari, tunda wanga in suna labari ina ko dabbobi ne, ko dabba in ya ga bayar dabba dai rago, wallahi in ya ga abin da bayar da sai ya shiga ma dan uwan shi, ba zai yarda ba. Dalilin da yasa muna son bidiyon da Allah a yada ta ko ina da Allah, sarakuna musu gani, malamai su gani, yan hurhula su gani, yan lakwar su gani duka. Tunda wanga abu ina gani ko lokacin mulkin kama, lokacin nasaru ma abin ga yan gani shi ba a yarda da wanga abu, ba su gane shi ba. Tunda na san in wanga ko dabba in ya gane shi bai da bale a ce dan adam. Ai sarakuna da malamai da yan abin ga da yan horon hula da yan lakwal na ma sa yan siyasa ai mutane ne su da hankali man. Kenan ina so da Allah da annabi bidiyo akai musu gani shi da Allah da annabi, da Allah jama'a dan darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda sa bidiyo wanga da Allah shi aika musu su gani, tunda ba su gane ta ba. Da Allah ku kalli bidiyo duka, bidiyo tana 10 minutes da 54 seconds abin da ta faru shi Niger. Da Allah a yara ta duniya ko ina, musamman malamai da sarakunan nan da ƴan lakwalin nan da ƴan horon hulan nan da ƴan siyasa duka mu gani masu mu ga mutane ne ƴan adam ne koko, tunda wanga dan adam bai yarda da wanga har abada, ba zai yarda da wanga abu. A aika su gane shi da Allah da annabi, na san ba su da labari abin da ke nan faruwa ne, a kai musu gani da Allah jama'a. Assalamu alaikum.